duk masu yin wayannan maganganun da suke ta so sai an yi rigima a Kano, da suke munna suke ganin rigima ita ce ribar su a cikin wannan harkar, ko kuma sun ci zaɓe ko suna kusa da waɗanda suka ci zaɓe suke ganin za a yi da wannan ba za a yi da wannan ba, ina ganin suna da wasu abubuwa guda uku. Na farko dai da wani karin magana da muke kiran irin wa'annan 'yan siyasar, irin 'yan siyasar nan ne da ba su girma a constituency ba, yawo suke zuwa garuruwansu, ba su da analysis, ba su kalli zaɓe yadda ya kasance ba. Ina so in faɗi wata magana kuma ina so a cikin ku kowa ya je ita da buri a kanta. Za ku san wa'annan mutanen a gida ne, local government, a tsakiya ne, a matakin jiha ne, da suke ta so sun kawo mana problem a cikin wannan harkar. Ina so in gaya muku wani abu da za ku ji hankalinsu su kalli wannan abu. Ina so su saurara su ci. Bayan mun yi zaɓe na farko mun gama, na ce dai kowa ya je ya nemo ƙuri'un yadda zaɓen ya kasance. Da hannuna na aika wa hukumar zaɓe ta Abuja cewa ta ba mu zaɓuɓɓukan da aka yi a 2019 da na 23. Suka rubuta mun takarda cewa za su tsaya su yi aikin. Ishe ba su da rekod ɗin ma. Daga jihohi na gana yawo da takarda ta cewa suna neman wannan information. An turo Kano, mun fara ganin rahoton da suka fara aiko mana. Za ka ga a zaben shugaban ƙasa a Kano ta Kudu, da zaben ɗan majalisar dattawa, da zaben ɗan majalisar wakilai, ka je ka zuba ka duba ƙuri'un, za ka ba wa kanka amsa. Ba na so na yi magana a kan wani. Na biyu, wayannan mutane ba su yi wannan ƙididdigar ba. Da aka zo zaɓe na biyu, mu political scientists ne, theoretically kuma practically dole ka yi daga don mun yi karanta siyasan nan a aji, kuma certificate of return ina dai gashi nan kusan guda 6. Ko mahaukaci ko ya san cewa wanda duk ya samu certificate of return irin wannan ya kai a ce practical politician ne. Idan ka hada wayannan abubuwan ka ɗauko wancan zaben da aka yi muka gama da APC, kowa ya koma ana munna an tuna. Bambanci na da abokin takarata 100,000 da 19,000. Kowanne idan ka kalla dan majalisar tarayya a wannan karamar hukumar da dan majalisar da shugaban kasa, duk zaka ga yadda aka yi zaben. To ina so kowa ya ce, dan bai kamata ka ringa yin abubuwa da ka ba. Shi yasa sayyidina Umar yake cewa al-kayyisu huwa man dana nafsahu wa amila bima ba'da al-maut. Hasibu anfusakum qabla an yuhasibukum Allah. Ku yi wa kanku hisabi kafin Allah ya muku hisabi. Duk masu zuwa suna zagin mu, duk masu zuwa suna yin surutu, hasibu anfusakum qabla an yuhasibukum Allah. Ku yi wa kanku hisabi kafin Allah ya muku hisabi, ko mutane a Kano su zo su yi muku hisabi. Kafin ranar kiyama siyasa ta tsaya, ranar zaɓe ku yi wa kanku hisabi. Ku ɗauko ƙuri'un ku gani. Da aka zo zaɓen gwamna, mun cinye kujerunmu na House of Representatives tun da kan Abdullahi Sani Rogo, babu local government ɗin da ya faɗi. Kiru Bebeji, babu local government ɗin da ya faɗi. Tudun Wada da Doguwa, nan da muka faɗi. Rana Kibiya Bunkure, nan ma sai da ya ci. Wudul Garko, yadda suka ci. Suwala da Takai, nan ma sai da aka ci. Gaya Albasu a Jingi, sai da aka ci. Akwai saɓani a wannan magana tawa ko babu. To da muka dawo zaɓe na biyu, sai da muka zaɓen gwamna, a zaɓen 'yan majalisar jiha, wannan gurin da muka sami irin wannan nasarar, in ka ɗauki take local government zan ɗauko daga kanta. Tintin kau Rabiu ya ci, tintin kau kwankwasa da ni duk muka ci. Ba yadda ba mu yi ba mu ci ɗan majalisar jiha, ba yadda ba mu yi ba. Lokacin ma jikin APC din ya fara sanyi a nan, dan sun ga na ci zaɓe, 'yan majalisa tarayya ya ci zaɓe, amma mutane suka ce kai kawo
saurara kukan mun yi naku amma mu ma fa muna da hankali da abin da muka san za mu iya yi. Haka haka ko ba haka haka ba, muka zo muka kiki kaka muka ce a tafi bayan election a takai ba yadda ba mu yi ba. Me ya faru? Mun ci wace ce ta ci? Ka je ajinki, a'a tafi ajinki tukunna. Ajinki ka je ka ga ƙuri'ar da Gali da ni da Kwankwasa muka ci zaɓe, ka je ka ga Abba da ɗan majalisar jiha sai da muka je muka yi repeat election tukunna. Kai su ƴan majalisar su zo su nu da shi su kalle mu su gaya mana rawar da muka taka akan a samu a je a yi by election din mu samu waɗannan kujerun. Da muka zo gaya duk gasu da SSG, gasu da sanata, ga House of Rep, ga waye kilin mu muka ci zaben. Amma da muka zo dan majalisar jiha ba yadda ba mu yi mu ci ba, ta gagara. Muka sake sawa ma aka koma by election, mutane muna gaya musu zo su zaɓe mu. Sun yadda sun zaɓe mu? Sun gane wannan, sun gane wannan. Ko ba aka yi ba? Da muka zo wudul, inda ka san saurara ku ci. Da muka zo wudul, inda ka san a jirgin sama muka shige wudul za mu ci, da muka zo haka akai. Da Allah a saurara. Amma da aka zo aka zuba, sai da muka zo muka yi repeat election. Duk da repeat election din da muka yi, bambanci mu bai ƙuri'a 1,500 ba. 900. Da muka zo garko kaman wasa. Amma sai da muka sake komawa muka je muka yi repeat election. Haka ake ko ba haka ake ba? Ba a yi repeat election a Kibiya ba? Ba a yi repeat election a Rano ba? Ba a yi repeat election a Bunkura ba? Kusan local government 10. Wayannan ƙananan hukumomin namu gaba ɗaya Albasu da Sumaila muka tsallake. Ita kanta Albasin a je a tambaya ya aka muka tsallake. Sumaila local government dama mu lead din mu iskiliya. Wancan shekarar da 8,000 Zubairu yana APC ya hau PDP. A wannan shekarar da 8,000 da wani abu ya hau APC. Ganduje a wancan shekarar 2019 da 10,000 ya hau Abba Kabir Yusuf. Wannan shekarar da 10,000 Abba Kabir ya hau Gawuna. A saurara, wannan harka mun yadda da wannan harka, da lahirarmu da duniyarmu a cikin wannan harkar take. Ba ma yaudarar kanmu. Ɗauki tudun wada da doguwa. Kowa ya tayi sai ya ce an kwace zaɓe a tudun wada. Alhassan ya kwace zaɓe a tudun wada. Alhassan ya kwace zaɓe a doguwa. Alhassan ya yi kaza, ƙarya ne. Yan APC ina so su saurare mu su ji. Yan PDP ko kuma yan mu da muka yi NNPP su saurare mu su ji topography yadda zaɓe ya kasance. Kafin ka je kana yin magana, wallahi ba na son buɗe bakina na yi magana akan zaben 2023. Wallahi ba na so. Ina so inda wanda yake daga mazaɓin hai ko bari mu ɗauki burin Alhassan Ado ya hau soja da ƙuri'a kusan 800 da wani abu 800. Amma a zaɓe na wa'annan mutanen the same, ni kuma na hau Kabiru da kusan ƙuri'a 900. Zaɓe ne na rana guda fa. So kake yi ka ce mutanen nan wai ba su da wayo da hankali ne da suka san wannan wane ne wannan wane ne. Ka je ka duba a saurara a tudun wada Alhassan Ado ya hau jam'iyyar mu. A tudun wada ina so ku saurara a doguwa Alhassan Ado ya hau jam'iyyar mu da wajen 6,000. Da wajen 6,000 ya hau mu. Amma ta mutum ana yi na gaya masa na ce Alhassan ƙarya kake yi ba sai dai mu yi kare jini biri jini da kai. Bilaya kiyayi mai zamani. Bai kada ni da 1,000 ba.
saboda haka idan ka duba za ka ga cewa mutum 4,000 da wani abu da suke doguwa kana zaton ba su da wayo, to suna da wayo. Wanda suke zagin mutane a gidan rediyo ya kamata su je su ɗauki ƙididdigar zaɓe yadda aka yi shi mazaɓa 171 su kalla su gani su ga ƙuri'ar wane da ƙuri'ar wane da ƙuri'ar wane, shine ake cewa political analysis. Ba wai ka je kana ta yin zage-zage ba. A wancan zaɓen da aka yi na 2019 jam'iyyar mu ta APC wadda muna haɗe da suka bira al'asar, muna haɗe duk baki ɗaya mu da sa'ad jumumini da kowa da kowa. Kano ta Kudu ita ce ta taimaki Ganduje da ƙuri'a 60,000 da wani abu. Amma da aka zo wannan karan mu ne muka kada APC din da ƙuri'a 50,000 da wani abu. Kaga kenan sai da muka nemo wa NNPP ƙarin ƙuri'a sama da 100,000 da wani abu. Haɗuwa muka yi, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, muka zo muka yi aiki, ba wanda aka ce bai yi aiki ba. Saboda haka idan kun ji mutum yana zagi, mu wannan harkar za mu shiga aljanna ne da ita, wannan harkar za mu tsira a duniya ne da ita, saboda haka ba wasa a cikinta. Wanda duk suke surutu da zage-zage suke maganganu, wallahi ba su san yadda aka yi zaben 2023 ba. Inda sun sani ba za su zo suna wannan zage-zagen ba, ko kuma an zo ana magana waya Sumaila. To mu da wanda ma za mu mayar martani? Alhaji shekara 20 muna bugawa muna kai ku kasa, har zuwa yanzu ne za ka kora mu. Zaɓe 6. Saboda haka ina kira ga dukkanin mutanenmu, musamman masu shiga rediyo da 'yan social media, mu a cikin wannan harkar abin da ya fi damun nauyi da muka ɗauka na mutane, gap da aka yi mana